واختلاف شديد في الناس tare da ainihin wato saɓani mai tsanani a cikin mutane, ma'ana saɓanin na kowane irin launi. Wata shattuti dinihim da kuma rarrabuwar addinin mutane, wata ghayyirin min halihim da kuma sassauyawa na halin mutane, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imamuna as-Sadiq ya mana ishara, babansa al-Baqir ya fasa mana bayanin. Kenan Imam Mahdi ba zai tsaya ba sai duniya ta firgita. Imam Mahdi ba zai tsaya ba har sai an shiga razani mai tsanani daga mutane da girgiza da fitintunu wanda zai shafi mutane. Musulmai kawai? Dukkan mutanen duniya sai an tsorata. Sai an firgice, sai an fita a cikin hayyaci. Sai an samu annoba, sannan kuma sai takobi ya shiga tsakanin balarabe da balarabe. Wannan bai faruwa a duniyar yau? Yana faruwa kullum. Kullum da kullum muna samun labari. Da akwai wanda ya taɓa tsammanin a zamanin Imam Sadiq cewa balarabe zai ɗauki takobi akan ɗan uwansa balarabe saboda siyasar duniya? Ba a taɓa tsammani ba. Tunda a lokacin larabawan Banu Umayya suna ƙoƙari ne su ƙara gina larabcinsu a tsakankanin ƙasashen Afirka, ko ba ka suke yi ba? Suke biyan mawaƙa da farashi mai tsanani saboda a waƙe su da larabci, a yi musu irin yabo irin wanda ake yi na jahiliya na baya, a yabe su, a yabi iyayensu su ji daɗi. Ba shi suke yi ba? Haka kenan ba a taɓa tsammanin balarabe zai kashe balarabe ko balarabe zai goyi bayan a yanka balarabe. Amma ga shi nan, sashin larabawa na Hijazu sun ɗauki larabawan Falasɗinu